Da za ka sama katin kira kyauta a cikin wannan application ɗin da zan nuna maka. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. So ƴan uwa, kamar yadda kuka sani cewa wannan channel ta mai albarka a kullum tana kawo muku hanyoyin samun kuɗi ne a online da kuma wasu abubuwa na technology a cikin wannan channel mai albarka. So da haka ba ta da ɓata lokaci ba, a yau ma ga mu ɗauke da sabon application wanda za ku samu katin kira kyauta har 600 naira. So kai tsaye mu shiga cikin bidiyon, amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon dan uwa, kada ka manta idan baka yi mana subscribing ba, so ka daure ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna kararrawa ka zabi all, domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa ƴan uwa. So kamar yadda na yi muku bayani cewa a yau zan nuna muku hanyar da za ku samu katin kira kyauta ba tare da kun sa ko sisi ba. So insha Allah a yanzu ne za mu shiga nuna muku yadda ake samu wannan katin. So kamar yadda kuke gani wannan application din Boomplay application din da ake kunna waka, so ko wa'azi ko dai haka nan. So wannan application din kenan, kai tsaye zaka taba shi kamar haka. So kana tabawa kai tsaye zaka zo ka taba nan wajen, so domin ka yi register da su. So nan wajen idan da phone number za ka yi ma normal ne za ka yi da phone number, idan kuma da email ne mu mun riga da mun yi da number ne, so shi yasa yanzu za mu nuna muku da email din mu. So kamar yadda kuke gani kamar haka, so bayan mun sa email din mu za mu zo mu sa verification code. So wannan verification code din kuma kai tsaye za ka zo ka taba inda aka sa get code. So kana tabawa za ka dan jira shi domin a tura maka wannan verification code din domin ka zo ka sa a nan kai register. So kai tsaye yanzu za mu dan jira kaɗan su tura mana wannan verification din. So ƴan uwa, kai tsaye a yanzu sun tura mana da wannan verification code din. So gashi nan sun tura mana 22. So yanzu za mu sa wannan code din, okay, 2237 okay 97. So kai tsaye za ka zo ka taba inda aka sa done kaman haka, wato ka gama kenan. So za ka dan jira shi. So a yanzu gashi ya successful domin ka yi register kenan a cikin wannan application din. So kai tsaye zan ajiye maka link din a kasan description. Idan ka shiga link din, in sun nuna maka cewa dole sai ka yi update, so za ka koma baya ka je ka shiga Google Play Store naka domin ka sauke wannan application din, ko kuma ka yi updating din wannan application din. Google Play Store nan kenan. So kai tsaye za ka zo ka rubuta Boomplay. So kana tabawa kawai za ka yi updating ɗinsa, ko kuma ka sauke idan baka da application din domin ka je ka yi register ka samu wannan garabasa. So kai tsaye yanzu za mu je mu shiga link din domin mu nuna muku yadda ake samu wannan kuɗin. Okay, so kamar haka link din mu yana cikin WhatsApp. So kai tsaye kai zan ajiye maka link din a kasan description domin kai ma ka je kai register ka samu wannan garabasan da ake samu a cikin wannan application din. Okay, so kamar yadda kuke gani wannan shine link din, kai sai zamu taba shi kamar haka. So bayan ka taba shi kamar haka, zaka dan jira shi ya searching. So kamar yadda kuke gani gashi sun nuna mana cewa get more nan wajen kenan, zaka taba shi inda aka sa get more. Gashi sun ba mu 300, you have received 300 airtime. Okay, so kai tsaye zaka taba inda aka sa get more. Okay, zaka dan jira shi kadan. Kana tabawa zai kawo ka nan wajen. So idan ya kawo ka nan wajen, abinda za ka yi a nan wurin, so kamar yadda kuke gani gashi sun ba mu naira 300. So amma wannan 300 ba zai yiwu ka cire shi ba, dole sai ka yi inviting din mutane, sai ya zama 600 naira kenan, wato 600 kenan. Sai ya cika 600, wannan abin da kuke gani sai ya zo ya cika full kenan, za ka samu daman cirewa. So yanzu me za mu yi a nan wajen? Okay, bayan ka zo nan wajen za ka zo ka taba inda aka sa hair, kamar yadda kuke gani nan wajen za ka yi clicking ɗinsa kamar haka. So kana yin clicking ɗinsa, kai tsaye za ka je ka sa wannan code ɗin da zan baka yanzu. Zan ajiye maka shi a ƙasan description, code ɗin da za ka sa a nan wajen. So yanzu mu muna da code ɗin, za mu je kai tsaye mu. Okay, so kamar yadda kuke gani za ka zo ka taba inda aka sa hair kamar haka, nan wajen kenan. So nan wajen za ka taba. So kana tabawa kawai nan za ka yi pasting ɗin wannan code ɗin da aka baka. So bayan ka sa wannan code ɗin a nan wajen, code ɗin zan ajiye muku shi a ƙasan description. So a nan wajen za su nuna maka cewa dole sai ka yi playing ɗin wani audio haka nan, waƙoƙi dai za ku gani su a ƙasan nan haka, za su kawo muku su.
domin mun riga da mun yi da wayan ne, so shi yasa yanzu ba su nuna mana ba, so ba zai yiwu ka yi da waya ɗaya ba ne, so shi yasa. Okay, so idan sun nuna maka wannan waƙoƙin sai ka taɓa waka ɗaya ka kunna shi, sai ka ɗan tsaya ka ɗan jira shi sai har sun nuna maka cewa congratulation kaza kaza haka nan, so kai tsaye zaka zo ka sa wannan verification code ɗin da aka baka a nan wajen, sai ka zo ka danna confirm nan wajen kenan zaka taɓa shi. So kana yin haka insha Allahu kai ma zaka je ka kofi wannan link ɗinka ka je ka yi wa wasu mutane, kana samun mutum ko 4 ko 5 haka nan zaka cire 600 instantly yake shigowa. Dan yanzu nan ma na cire, domin yanzu nan ma na cire kuma normal zai shiga cikin account ɗinka na Airtel ko ma na MTN ne ma, duka dai normal zaka iya cirewa Airtime. Okay, so mun gode sosai sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.